To, salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci a al'amura. To, za mu yi bidiyo ne akan yadda ake game na Remivers a cikin Remitano. Da farko sai mutum ya buɗe application nashi na Remitano haka. Yawwa, bari ya buɗe mana. In ya buɗe, yana searching. To, ga wani waje a ƙasa, nan ƙasa sun rubuta gashin nan, sai mutum ya taɓa haka. In ya taɓa sai ya zo nan. In ya zo nan, sai mutum ya taɓa nan. Yawwa, nan wajen sai ka shiga. In ka shiga gashi zai buɗe ma. In ya buɗe sai ka zo nan kai ƙasa, kai ƙasa, kai ƙasa. Yawwa, wannan sai ka taɓa haka. In ka taɓa zai buɗe ma haka. Yawwa, yana searching. Yana searching. Yawwa, zai buɗe ma page haka. Zai kawo ka cikin Chrome. Zai kawo ka cikin Chrome. Yawwa, zai kawo ka cikin Chrome. Bari yana searching haka. Bari ya gama searching. Yawwa, bari ya gama searching. Yana searching. Yawwa, sai bari mu canja yaren mu zuwa English haka. Muka canja. To, sai gashi play na farko wannan sai ka taɓa. Yawwa, I understand. Kaga hello, idan ka buga ka samu 0.87 za a baka 0.01 Renec. Sai ka taɓa I understand. Yawwa, to gashi haka. Yawwa, bara ka bari bomb ya faɗa kan mun faɗi. Bari mu ƙara bugawa. Da yake in mutum bomb ɗin nan ya faɗa kan shi ya faɗi. Yawwa, bari mu ƙara yi. Da yake game ne idan mutum bai lura ba akwai ɗan wahala. Yawwa. Yana ta faɗuwa. Yawwa.